malaman tarbiyya suka ce idan kai aure abinda ake so farko ka nuna matarka ka nuna mata Allah, ba ka nuna mata darajarka ba kai a matsayin miji. Idan ta fahimci wane ne ubangiji to za ka zauna lafiya a gida. Idan ba ta fahimci wane ne Allah ba to za a samu matsala. Shi yasa daga lokacin da kai aure ta ji a zuciyarta duk abincin da ka kawo Allah ne ya baku, lafiyar da kuke da shi Allah ne ya baku, gidan da kuke zaune wannan kyauta ce ta Allah, lafiyar da kuka samu kuke zaune lafiya Allah ne. Shi yasa daga lokacin da ka ɗora ta akan wane ne ubangiji to komai na rayuwa kuma sai ya sauki. To shi yasa bayan annabin Allah annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa masa yanzu shi manzo ne Allah ne ya aiko shi, to saƙon farko sai ya gaya masa cewa su bauta wa Allah shi kaɗai, sai ya nuna musu wane ne Allah. To na biyu kuma sai yake gaya musu tsoron da yake ji a kansu in sun ki masa biyayya. Ramadan Mubarak from Al-Ansar TV, TV for humanity.